Masu kamfanonin buga biredi a Najeriya sun ce suna dab da rufe kamfanoninsu saboda matsalar tashin gwauron zabi da kayan sarrafa biredin ke yi a halin yanzu. Biredi dai na ɗaya daga cikin abinci mafi sauƙi da al'ummar Najeriya ke amfani da shi a rayuwarsu ta yau da kullum. A wani taron manema labarai a birnin Lakwaja, fadar gwamnatin jihar Kogi, shugaban ƙungiyar masu kamfanonin biredin a jihar Kogin, Chief Adeniyi Bamidele Gabriel, ya ce shugaban ƙungiyar tasu a Najeriya Alhaji Mansur Umar tare da babban sakataren su sun amince da su tsunduma cikin yajin aiki daga ranar 27 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki saboda matsaloli da suke fuskanta na tsadar kayan haɗa biredin, da suka haɗa da fulawa, sukari da mai da dai sauransu. Haka zalika masu buga biredin sun koka da tsananta masu biyan haraji da gwamnatin Najeriya ke yi. Alhaji Yarima Muhammad shine shugaban ƙungiyar masu kamfanonin buga biredin a birnin Lakwaja da Kwatan Karfe. Ya yi ƙarin haske a kan matsalolin da suke fuskanta. Aba kowa ya riga ya san halin da muke ciki a Najeriya. To, amma nan masu yin biredi abin yana so ya wuce gona da iri. Saboda yanzu misali a wata ɗaya baya muna sayan buhun fulawa akan 31,000. Yanzu maganar da nake maka a jiya ana sai da buhun fulawa 46,000. Ba mu san me zai faru gobe ba. A kullun cikin kwanakin nan in ka ji ƙari yau gobe daban. Suga yanzu a wata ɗaya bayan da nake gaya maka ana sayan shi 38,000 zuwa 40. Yanzu maganar da ake tana neman 100,000. To haka da iri-irin su duk wani abin da ka san ana aikin biredi da shi. Kudin hawa-hawan farashin yayi yawa. Za mu dakatar da sarrafa biredi. Mun sa rana ne? Mun sa rana daga nan zuwa 27 ga Fabrairu din nan. Shugaban kamfanin Shukura Bread a Najeriya Alhaji Lawali Shukura, wanda kuma shine mataimaki na shugaban kwamitin amintattu na masu buga biredin a yankin arewacin Najeriya, ya ce akwai bukata gwamnatin Najeriya ta kawo ɗaukin gaggawa akan wannan sha'ani na biredi da ke matukar tasiri ga talakawan Najeriya. Wannan ba karamin damuwa bane, sannan kuma biredi abinci ne wanda ke kusa talaka a kowane lokaci, wani talaka zai iya sarrafawa ya sa a bakin shi, ko da fiya wata da ruwa sai ya sha, wani da Coca-Cola, wani ya ci da wake. To shi dai emergency ne, biredi abinci ne na gaugawa ga mutane na bukata. Saboda haka lalle ne gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatocin jihohi da na local government su mai da hankalinsu, su shiga taitayinsu, su kawo dauki da gudunmuwa akan wannan abinci na bayan Allah wanda mutane ke saurin sarrafawa don tafiyar da rayuwarsu. Wannan mataki na masu biredin dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan matsalar tsadar kayan abinci, al'amarin da gwamnatin Najeriya ta ce tana ƙoƙarin shawo kan lamarin.